To a da farko dai zan ajiye muku wannan hoton a cikin description. To da ka ɗauki wannan hoton mu tura cikin PicsArt. Bayan mun tura cikin PicsArt kamar yadda kuke gani haka, to sai mu ɗan daidaita shi mu rage shi. In baka danna mana subscribe ka danna mana kuma ka danna ƙararrawa, idan bidiyon na burge ka danna mana alamar like, sai mu rage shi. Bayan mun rage shi kamar haka da kuke gani mun daidaita shi. To yanzu kuma sai mu je mu ɗauko hoton da muka yanke. Bayan mun ɗauko hoton da muka yanke, idan muka yanke hoto ba kalli bidiyo mu na bayan don gudun da ake yanke hoto. Bayan mun ɗauko hoton da muka yanke kamar haka da kuke gani, sai mu ɗan buɗa shi, mu ɗan ja shi, mu ɗan daidaita shi kamar yadda kuke gani haka. Yanzu kuma sai mu zo mu ɗauki hoto. Bayan mun ɗauko wannan hoton da kuke gani na wannan bindiga, sai mu ɗauko shi ma zan ajiye muku linkin shi a cikin description, sai ku ɗauka. Bayan mun ɗauko shi sai mu zo wannan wanda kuke gani kamar haka. Bayan mun zo nan wajen sai mu ɗan juya ta ɗan kallacin wajen. Bayan ta ɗan juya sai mu zo mu ɗan ƙara daidaita ta, mu ɗan rage ta sosai. Bayan mun rage ta sosai kamar da kuke gani haka. Sai mu zo mu ɗan sassaita ta kan hannun da kuke gani kamar haka. Bayan mun ɗan sassaita ta kamar haka da kuke gani, mun ɗan rarrage wannan abubuwan, sai mu zo mu ɗan daidaita nan wajen, mu ɗan gyara don abin da sai mu ƙara ta mana da kukoki da madalla akan shi. Bayan mun danna kan ga abin yayin kuma bai ba, za mu ƙara cikin da ɗan gyara don ga abin yayin sai mu danna alamar da aka. Bayan mun danna alamar da aka yanzu sai mu zo mu zaɓi ne. To amma nan dole sai mutum ya buɗe datar wayar shi. Bayan ka buɗe datar wayar ka ya buru maka haka, sai ka danna akan wurin da bayan ka danna zai gudu guda uku, sai ka danna akan su. Bayan ka danna akan sai ka ɗan jayo abin sosai da kake gani kamar haka. Bayan ka janyo abin sosai ka diba ka gani nan wajen da kuke gani wannan alamar fensir, shi ma duka abin gyara ne da kuke gani. Bayan mutum ya zuko hoton ya rinta kamar haka da kuke gani, sai bin hoton da kan shi ɗaya shashafa mashi wannan fensir wani ya shashafa mashi ya shafa mashi kamar haka da kuke gani. Sai in bi gaba ɗaya hoton mu ɗan shashafa iyakacin hoton duka. Bayan mun yi haka nan kuma sai mu zo mu danna done. Bayan mun danna done sai mu koma hallo FX. Bayan mun dawo FX hallo sai mu zo mu zaɓi wani zaɓi kamar wanda kuke gani, sai mu zo mu dibo sai mu zo mu zaɓi wannan. Bayan mun zaɓi wannan da kuke gani, shi ma dole sai da connection. Bayan buɗe mu danna ɗigo guda uku sai mu ɗan zuƙo hoton, sai mu ɗan
daidaita kamar 81 haka. Bayan mun daidaita sai mu danna wannan alamar da nan. Bayan mun danna wannan alamar da nan sai mu zo mu ɗan saisaita hoton kamar haka da kuke gani. Shi ma mu ɗan zuƙo hoton mu ɗan shashafa kamar haka da kuke gani. To yanzu kuma sai mu je mu ɗauko wani hoto. Bayan shi ma na ajiye muku shi a description. Bayan mun zo mun danna hoton mun ɗauko shi kamar haka da kuke gani sai mun daidaita shi mu kai shi can sama. Bayan mun kai shi can sama kamar haka da kuke gani sai mu ajiye shi a nan. Bayan mun ajiye shi a nan kamar haka da kuke gani mun daidaita hallo sai mu sake kuma mu ɗauko wannan hoton. Bayan mun ɗauko shi sai mu zo mu zaɓi inda aka sa milan shi. Bayan mun danna akan milan shi sai mu zo mu danna akan ekran. Bayan mun zaɓi ekran kenan mun cire ma wani abun background kamar haka da kuke gani sai mu ɗan jawo shi. Bayan mun jawo shi kamar haka da kuke gani mun daidaita mun ajiye shi an dan mun wurin ya ƙara haske. Bayan mun ajiye shi nan sai mu zo mu danna wancan wanda kuke gani sai mu yi duplicate. Bayan mun yi duplicate kenan kuma biye mu ƙara ajiye guda a da ƙasa. Bayan mun ajiye guda mu ƙara wani duplicate. Bayan mun yi wani duplicate mu kai shi da ƙasa mu haka mu ɗora shi kamar haka da kuke gani. Yau bayan haka na yanzu mu nemo wanda aka sa design. Bayan mun dibo wanda aka sa design kamar haka da kuke yin design sai mu zo mu ƙara danna wannan sama mai pencil din. Bayan mun danna sai mu zo ga ɗigo guda uku sai mu danna ga wata alamar kibiya mai kalan ƙasa kenan mun yi arrest rate.